yadda take kasancewa a tsakanin dan kwali da kuma hula, wato tsakanin Aisha Binani ta jam'iyyar APC da kuma Fintiri na jam'iyyar PDP a jihar Adamawa. Sakamakon zaben da ya gagara faɗa tun a jiya da daddare ake sa ran kuma INEC ta kasar ko kuma ta jihar za ta tabbatar da wanda ya lashe zaɓe. Sai dai sakamakon tsaiko da aka samu da wasu ƙananan hukumomi da basu iso ba ake tunanin wato ba sakamakon zaɓe ba zai taɓa kammaluwa ba, dole sai an kawo waɗannan ƙananan hukumomi tun a jiya aka ɗaga karɓar sakamakon zaben ya zuwa yau da muke ciki. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu yan uwa, barkanmu da warhaka, sannan da sake saduwa da ku a cikin wani sabon bidiyo a wannan channel ta mai albarka. Idan yanzu kuwa fara ziyartar mu, kada ku manta wajen danna alamar subscribe da kuma danna alamar ƙararrawa don samun zafafan labarai da dumudumin su da kuma littattafai da kuma abubuwa da za su dinga sa ku nishadi akan wannan channel ta Maman Aisha Hausa Novels. A bangaren labarai ni ne dai nake tare da ku, da fatan kuna jin daɗin kasancewa da mu. Kamar da yadda aka gudanar da zaɓe ranar 18 ga watan Maris wato a kowane state, zaɓuɓɓukan da suka fi ɗaukar zafi su ne jihar Kaduna da kuma jihar Kano da kuma Adamawa. Jihar Adamawa dalilin da yasa zaɓe ya ja hankalin mutane shine yadda mace ce 'yar takarar gwamnan jihar wato Aisha Binani, wadda kuma ake tunanin tana da uwayen gida da kuma ɗaurin gindi a federal government. Wannan shine yasa wasu daga cikin magoya bayan gwamna Fintiri suka yi zargin cewa hukumar INEC an haɗa kai da ita ne domin tabbatar da Aisha Binani. Sai dai kuma ana kokarin a tabbatar da an faɗi sakamakon zaɓe sahihi. Ya zuwa yanzu dai local government ɗaya ne aka rage, wato ya rage ake jira domin a tabbatar da an duba wato sakamakon zaben. Kuma a wannan local government guda ɗaya da ya zo Aisha Binani ita ce ta lashe wannan karamar hukuma. Sai dai kuma wani abin da ya ƙara bada mamaki shine yadda gwamna Fintiri ya yi wa Aisha wato Binanin fintinkau da ƙuri'u sama da 25,000. domin kuwa Aisha Binani na da ƙuri'u 300,000 da wajen 80, shi kuma Fintiri na da ƙuri'u 500,000 da wani abu. Ana dai ganin ma ya bata rata da ƙuri'u kusan ƙuri'a 100,000 da wani abu. Sai dai kuma an samu hatsaniya da kuma wasu lamura da ake ganin cewa dole sai an ji an duba wasu mazaɓu, wanda ba sakamakon zaben ba zai faɗi ba, dole sai an tabbatar da wanda ya ci wancan zaɓe a waɗancan mazaɓu da suka rage ba a kawo ba. Ya zuwa yanzu dai ana jiran wato zuwan waɗannan mazaɓu domin a tabbatar da cewa an faɗi wannan sakamakon zaɓe kamar yadda ya kamata. A wannan dalili yasa hukumar zaben da ta jihar ta mai da wannan zaɓe cewa inconclusive zaɓe ne wanda bai cika ba. Ya zuwa yanzu dai za a jira ranar da za a ayyana domin a je a karasa wancan zaɓe ko kuma a tabbatar da hanyoyin da za a bi a warware wannan matsala. Ku tabka muhawara, ku faɗa mana ra'ayoyinku dangane da wannan labari na zaɓen jihar Adamawa.